sai wani minista ya zo yana kwatanta cewa jifan nan da aka yi wa mataimakin shugaban kasa wai kamar jifan da mutanen Ta'if suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wallahi tallahi ƙarya ke. Wallahi tallahi ƙarya ke. Kalmar da ya faɗa ta yi muni. Ya muna na ladabi ga Allah, ya muna na ladabi ga manzon Allah, ya muna na ladabi ga shari'ar musulunci. Ta yaya za ka kamanta Atiku da manzon Allah? Ta yaya za ka kamanta mutanen Kano musulmi da mutanen Ta'if na wancan lokaci waɗanda suke arna ne mushrikai masu bautar gunki? A nan gurin kaga ya zalunci shari'ar musulunci da ya kamanta Atiku da manzon Allah, ya zalunci mutanen Kano sarakunansu da 'yan kasuwansu da ya kamanta su da mutanen Ta'if. Yanzu mutanen Ta'if arna kafirai ka haɗa su da mutanen